الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الحديث هدى محمد بن عبد الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا إليه. Dikan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, ma'alici makadaici, mai kowa da komai, wanda cikin nufinsa da kaddarawarsa rayuwarmu ta kawo warhaka. Yau talata biyu ga watan Allah Rajab, wata na bakwai a kalandar Musulunci, hijira na fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina. Yau muna da shekaru 1400 da shekaru 44, wanda yai daidai da 24 ga watan Janawari, watan ɗaya miladiya ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kamar yadda wani sashi na Kiristocin duniya suka ce, yau shekaru 2000 ne da shekaru 23. To Allah buwaye, gagara misali wanda in ya faɗa ba ta tashi. Gashi ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka na masallacin Santa, masallaci na ɗaya na ƙungiyar jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, kafawan fadilatu Sheikh Isma'ila Idris ibn Zakariya, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, amin. Wanda a yau halifansa na farko fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, hafizahu Allahu wa ayyada, Allah ya tattaro ƙungiyar ya danka a hannunsa, yake jagoranta ta tsakanin ƙasa da ƙasa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimaka masa, kuma ya taimaki waɗanda suke taimaka masa, irin su shugaba na gudanarwa fadilatu Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa, da shugaban agaji Alhaji Isa Waziri Kombe, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa a inda muke karatu a cikin wannan littafi na Fatahul Majid Shari'i na Kitabu Tauhid. Mun zo ƙarshen babi, wa anzala fi
قلوبهم السكينة يسوكد عينه النسوة أتكن زكاة تنسو فإن إيمانهم سو لك إيمان سو لا يزال يزيد ولا ينقص سو إيمان سو بايا قشي وكل قاروا يكي بايا رقوا حديث النبي صلى الله عليه وسلم يعتبت الدوانا تيوا الإيمان يزيد وينقص يزيد بأعمال صالحة وينقص بنقص إيماني ينا كاروا نكاوا وان أيوكا أيكي نغري سننكم إيماني ينا رغوا إدن أيكي كنغري يارو إيماني كسيرو لاكو كمتاني أما في يوا إيماني يارو سبو دمي أيوكا الخير زكي رغوا أيكي سندين أبو موند سكي نا الخيري واند أكي يبونسو هر أكا سنسو أدليل أيوكا suka yi fice gari da an ambata sunan sai ga an ce wani mutumin kirki ne to idan kana baya baya da aikin alheri din sai kaga kuma imaninka yana raguwa abinda baka yi da sai kaga ka zo kana yin sa a yanzu na barna Allah ka taimake mu to shine malami yake cewa asamina mas'ala ta takwas inna fiha shahidan lima nukila an ba'adi salaf a cikin wannan babi da muka yi karatu akwai shaida na abin da aka ciro daga as-salaf su ne magabata cewa annal bid'a sababun lil kufuri bid'a dalili ne na kafirci daga cikin rukunin kafirci bid'a ne ciki kana bid'a yanzu ka samu kanka kafiri a yanzu bid'ar ba shi kai wasu masu sallah coci ba coci ba kun ganin suna zuwa to ai bid'ar ta sa kaga karatun a fili ba haka bane ba Allah saukake sai malamin ce wa annaha أحب إلى إبليس من المعصية. إذا بدأ إذا تي أحب إلى إبليس إذا تي أبند كربوا يفسو يوا أقولين إبليس. أكمي من المعصية لجس أبو. ما لين تي لأن المعصية يتاب منها. تي دومي سابو أنا يتوبا a yafi maka amma wal bid'atu la yutabu minha ba a yafi ma in kaga baka ganka a wuta ba to baka yi bid'ar ba kun ga ai wasu ba bid'a ce ta shige su ba har suke faɗan wasu maganganun da mai hankali bai faɗa za ta ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dawo in yace ba kyau sai sun yi kun ga duniya ake gaya wannan wani wai dan waye ake ce masa wani ne mai ruwan mutanen Eritrea ko annabi ya dawo in bebe shehunsu ba za su bi shi ba kaga ai bid'a ce ta sa wannan maganan bauga kafirci bane ba Allah saukake to dan haka shedan yana son wannan shine mafi soyuwa a gurin shedan التاسعه مساله تترى يجي معرفه الشيطان بما تقول اليه البدعه saboda shedan shi ya riga ya san in dai kai bid'a to wannan tafarki da kai na bid'a din shi ya san inda zai kai ka ya san inda tafarkin zai kai ka bid'a za ta kai ka saboda haka shi yasa yafi son ta walau hasuna qasdul fa'il koda a ce shi mai aikata bid'a din ya kyautata manufansa manufar da ta sa yake wannan abin koda mai kyau ne shi dan ya san wannan matsala ta goma ma'arifatul qa'idatul kulliya shine sanin qa'ida ta katokam shine wahiyan nahyi anil gulu babi yayi hani akan zurfafawa وما عرفت ما يقول إليه
kuma ya yi san da sanin cewa in ka zurfafa din inda zurfafawan zai kai ka. Mas'ala ta 11 mudarratul ukufu ala al-qabri li ajl amalin salihin. Cutarwa, cutuwa na zama al-uku yin lazimta ala al-qabri akan qabari saboda me li amalin salihin, ai li ajali amalin salihin, domin ka aikata wani aiki mai kyau ka je kai zanna jikin kabari. To mun ga wannan cutarwa din a cikin babi. Mas'ala ta 10:12 ma'rifatun nahyi anit tamasil. Babi ya karantar da kai, ma'ana ya sanar da kai hani akan abin da ya shafi gumaka. Wal hikmatu fi izalatiha, kuma ya karantar da kai hikima wacce take cikin gusar da duk abin da ya shafi gunki. Mas'ala ta 13 ma'rifatu azami sha'ani hadhihi alqissa, akwai sanin girman wannan labari. Wa shiddatil hajati ilaiha, da kuma tsananin buƙatuwa zuwa gare ta. Ma'al ghaflati anha, tare da cewa mutane suna da kanuwa daga barinta. Mas'ala ta 14 wa huwa a'jabu wa a'jam, shine abu mafi mamakin mamaki, shine me qira'atuhum, abubuwan da suke karantawa. Ai ahlul bid'i, su masu bid'a, abinda suke karantawa. Iyaha fi kutubit tafsir wal hadith, suna karanta wayannan abubuwa a cikin littattafan tafsiri, suna karanta littattafan hadisai. Wa ma'rifatun bi ma'na al kalam, kuma su ne ga san san cewa abinda ake nufi da tauhidi. Wa kaunillahi hala bainahum wa bain qulubihim, da kasancewa Allah madaukakin sarki ya sanya shamaki tsakanin zukatansu da su kansu. Hatta itaqadu anna fi'la qaumi nuh, har suka kudurta cewa lalle aikin da mutanen annabi Nuhu suka aikata, huwa afdalul ibadat, shine ibadodi mafifici, sun san wannan. Wa taqadu, suka kudurta a kokon binnin zuciyarsu cewa anna ma naha Allahu wa rasuluhu anhu fa huwa al-kufr al-mubih lit-tam wal-mal, suka kudurta cewa sun sani cewa duk abin da Allah madaukakin sarki da manzansa suka yi hani akai, to fa huwa al-kufr, shine kafirci. Allah bai son ai kafirci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai son ai kafirci. Wanda kafircin nan al-mubih lid-dam, wanda yake halatta jinin wanda yayi a zubar da jinin, ma'ana a kashe shi. Wal mal, kuma a karbe dukiyarsa, halal ya halatta dukiya, kafirci ya halatta dukiya da jini. Mas'ala Allah kusanta suwa. Mas'ala ta 16 zannuhum, zatansu anna al-ulama'a, cewa su malumma allazina sawwaru sura, suwar wayanda suka suranta wayannan hotuna, aradu zalika, haka suke nufi, ba wai sun yi ne dan su bautatawa musu ba. To amma daga baya da shedan ya zo ya shiga cikin harkar, kaga sai aka dawo ana bautan wayannan gumaka ko butun butumi. As-sabi'a ashara al-bayan al-azim fi qawlihi, daga cikin babi mun fahimci bayani wanda yake mai girman gaske. Fi qawlihi, a cikin fadar annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, da yace la tutruni kama atratin nasara ibn maryam, kar ku daukaka ni kamar yadda nasarawa suka kambaba Isa dan Maryam. Fa salawatullahi wa salamuhu alayhi, shi mai tsira da amincin Allah shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ballagal balagul mubin, ya isar da aike duk abin da Allah ya aiko shi, ya gaya wannan nesa, ya gaya wannan kusa, ya isar da sako. Shi ma annabi Isa alaihi salamu ya isar da sakon da Allah ya aiko shi da shi,
mun fahimci wannan a cikin babi asamina ashara mas'ala ta 18 shine nasihatuhu iyana bihilakil mutanatti'in nasihat da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana da nuna mana cewa masu zurfafawa innan Allah ya halakar da su kenan duk wanda ya zurfafa sai ya shiga cikin wannan halakar shi ma Allah ka kare mu mas'ala ta 19 malam yace at-tasri ya fito da bayani fili bi annaha lam tu'bad hatta nasiya al-ilm cewa wa'annan butun-butumi da suka sassaka suka a'ajiye a guraren zaman to su ba su bautata musu ba wa'annan suka aje din ba su bautata musu ba fa fiha bayanu ma'rifati qadri wujudihi kenan a cikin bayanin nan akwai ma'rifa sani na gurgurdan samun wannan abin yadda aka samar da wa'annan guraben an mana bayani cewa asalin su mutanen kirki ne suka zo suka yi abubuwan da suka yi na taimaka ma al'umma bayan sun yi wannan suka koma ga Allah aka ce to bari a yi butun-butumi domin tuna su aka zo aka yi din su waɗanda suka yi butun-butumin ba su bautata musu ba daga ƙarshe bayan sun hallaka ba ilimi a wannan lokacin sai shedan ya zo ya ce musu wannan shine allolin da iyayenku da kakanninku suka kasance suna bautata musu daga nan sai aka fara bautan gumaka wa mudarratu faqdihi da kuma cutuwa da aka samu na me na rashin ilimi din da zarar an rasa ilimi sai ga mutane sun zo suna aikin dabbobi shi yasa Allah yake aiko manzanni dan su seta kwakwalan mutane daya an ɗauki hoton na gaba mas'ala ta 20 anna sababa faqdil il mautul ulama canza layi malam ya ce mas'ala ta 20 ita ce dalilin da ya sa aka rasa ilimi dalilin da ke sa ilimi ya ɓata shi ne faqdul ulama rasa malumma da zaran malumma sun mutu ba su to ilimi kuma ya tafi lokacin da muke magana akan abubuwa guda 10 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kwanta jinya wanda wannan jinyar bai tashi ba da mala'ika jibrilu ya zo gaishe shi yana kwance bai da lafiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mala'ika jibrilu hal tanzilu min ba'di ya jibril bayan na koma ga Allah zaka sake saukowa duniyan nan fa qala na'am ya rasulullah sai mala'ika jibrilu ya ce eh ya ma'aikin Allah zan sauko amma ashru marrati zan zo zan sauko ƙasa sau goma zan sauko sannan in na sauko kowane saukowa in na yi arfa'ul ashru jawahir min al-ard zan ɗauke abubuwa guda 10 masu tsada daga cikin ƙasa Allah ya jibril wa ma tarfa'u minha sai mala'ika jibril alaihi salam annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya jibril ya kai jibril
menene da menene zaka dauke guda goma masu tsada masu daraja a bayan kasa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayin wannan tambaya sai malaika Jibril alaihi salam ya kada baki yace na farko arfa'ul barakatu min al-ard zan dauke albarka albaraka albarka daga kasa in na sauko zan dauke ta sai kasar ta zan babu albarka amma ni ina ga kaman yago fa ya dauke Allah kai mana kariya sannan nabiyu sai ya ce arfa'ul mahabbatu min qulubil khalq soyayya zan dauke ta min qulubil khalq daga cikin zukatan halittu bayi mutane halitta sai a cire soyayya yanzu ba zamanin election bane ba za mu fita zabe yanzu zaka ga yan siyasa suna yawo suna raba sabulu omo da sabulu a matan mutane duk sanda ake musu ba fa san Allah da annabi bane ba so ne na gaskiya da gaskiya ba yanzu ina jin wata mata wata yan siyasa a Kano ina jin ta ana hira da ta irin yan siyasar media din nan ba su da kowa in ka ce ta kama mutum goma ba za ta kawo ba amma sun ci gargi duniya da ihu a media a social media a TikTok a irin su abin nan da shauransu WhatsApp da gidajen radio to irin wannan kaga soyayya ne na me ta nemi wani abu ba ta samu ko ya nemi wani abu bai samu ba higinin sai ya koma yana ta maganganun banza ba haka suke yi ba to kaga wannan soyayyar an dauke ta sannan na uku arfa'u shafaqatu min qulubil aqarib tausayi zan dauke inji malaika jibril min qulubil aqarib daga cikin zukatan yan uwa makusanta kai da dan uwanka baka tausayin sa dan uwanka na jini wanka ko kaninka kana fantamawa a ce duk ganin ku kai ne wane amma sai a ji a samu wani dan uwanka yana fama da fatara da mayata kai da ganin sa sai ya ga talauci ya kawo masa hari sai ya ga ana cewa shi ne wane a karamar hukuma shi ne wane a jiha shi ne wane a ƙasa amma sai ka je ka samu wani dan uwansa yana fama da damuwa fama da matsala to kaga wannan shafaka tausayin nan babu an dauke sannan na hudu yace raf'ul raf'ul adlu min al umara zan dauke al adlu adalci adalci min al-umara daga shugabanni ga ba adalci in ka dubi zamanin nan da muke ciki ka ga haka ne adalci yayi kadan al-umara a wajen shugabanni ba za ka gano haka ba sai wani abu ya faru sai ka ga adalci aje abu inda ya dace inda ya dace a aji shi ne adalci Allah sauƙaƙe Allah ka shiryar da shugabanninmu Allah ka sanya musu adalci a cikin zukatansu Allah ka taimake su mu kuma Allah ka fitar da ƙiyayya ƙinsu ko ƙyamarsu a cikin zukatanmu yana daga cikin hatsari ku zo kuna zaginsu su ma suna la'anta ku Allah kar ka nuna mana wannan rana saboda haka
yace arfa'u al'adlu min al'umara, idan nago zan dauke adalci daga al'umara shugabanni. Harakuna al-khamis, na biyar, arfa'u al-haya'u min an-nisa, zan dauke kunya kunya min an-nisa daga mata. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ku dinga shiga WhatsApp ko TikTok, ku dinga ganin mata ƴaƴan musulmi waɗanda iyayensu suke cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku ga irin shiga da suke yi, ku ga wani irin dinki da suke yi, kuma suna da iyaye. Yanzu ba ku gani ba waɗanda Allah ya mayar da su yadda ya mayar da su, yanzu sun dawo yayin gale. Kuna jin mace mai kunya za ta na yawo da gale. Wata mata tana ban labari, sun je Abuja bikin aure, kuma a villa aka yi bikin, ita sai ta je da hijab, kuma mijinta babban mutum ne. Sai matan manyan mutane ta yi kicawance ta ba da su, ita kaɗai ce mai hijab a gurin. A irin wannan surutan labari sai ya zo mata, ta ce ai alhamdulillah, ya ce ni ɗin ban taɓa yin zina ba. Abinda ta gaya musu kenan, ba ta taɓa yin zina ba. Ka san mace da ta yi zina za a cire kunya, rigar kunya za a cire mata. Ta ce ita ba ta taɓa yi ba, kenan ita tana da kunya. In ba dan ba dan ba ma ba za ta je wannan gurin. Kun san ta jefa musu atomic bomb, ba ta taɓa yin zina ba, kenan su sun yi. Shi ne fasara, ita tana da kunya, saboda haka ba za ta iya fitowa tsirara ba. La sauƙaƙe. A sadisa, matsala ta shida a abin nan, gaba na shida, ya ce arfa'u sabr min al-fuqara, haƙuri zan ɗauke shi daga cikin daga wajen wa ƴan rabbana ka wadata. Ga ba su da haƙuri, abin a nan kana taɓa shi sai faɗa, ba haka ba ne ba. Gashi kuma bai da ko sisi, bai da ƙwallala. Kun san a tsarin mutane akwai mutanen da suke fitowa daga aljanna su shiga aljanna, wallahi akwai su a cikinmu. Akwai waɗanda suke fitowa daga wuta su shiga wuta, akwai waɗanda suke fitowa daga wuta su shiga aljanna, akwai waɗanda suke fitowa daga aljanna su shiga wuta. Duk inda ka ga mutane haka suke. To yanzu kai in kana da hankali sai ka dubi a wani category kake a cikin wannan, a wani matsayi kake. Ka fito daga wuta ne za ka shiga wuta, ko ka fito daga aljanna za ka shiga aljanna, ko ka fito daga aljanna za ka shiga wuta? To ya kamata ka tambayi kanka. Da aka tambayi malamai suka ce mutumin da zai fito daga aljanna ya shiga aljanna shine mutumin da a duniya babu abin da yake tare masa gaba, ya fi ƙarfin komai na rayuwa. Zai ci abin da yake so, zai sa irin suturar da yake so, zai kwanta gidan da yake so, zai hau motar da yake so. Sannan kuma wannan matsayi da Allah ya bashi na duniya, da shi ake sallar asubahi jam'i, da shi ake sallar azahar jam'i, da shi ake sallar magariba jam'i, da shi ake sallar la'asar jam'i, da shi ake sallar isha jam'i. In an yi jana'iza yana zuwa, in an gajje shi ɗaurin aure yana zuwa, in ana wa'azi ko karantarwa yana zuwa. Fil jannati ilal jannati. Sannan haka ya rayu, ya gama rayuwar, ya tafi lahira,
Na'am? Alhaji Buba yace wai irin wannan an fi samu a Larabawa ni ma na yadda. Wani mutum yana ban labari. Da zan gaya muku sunansa kun san shi sananne ne a garin nan. Shi yake gaya mana a bakinmu da bakinsa. Yace sun je Makka ne ko Madina ɗayan biyu na manta. To inda aka sauke su akwai masallaci irin na unguwa ɗin nan in ba su tafi haram ba nan suke sallah. Wani Balarabe shi aikinsa idan an shiga masallaci sallah kamun ku fito duk zai juya muku takalman ku. Shi kuma aikin da yake yi kenan. Aikin da yake yi kenan. Kurin ya gyara muku takalman ku yanzu kai za ka je ka gyara takalman wani kana ga ai girman kai ba zai baka kai ba. Kana ga kaskanci ne. Aikinsa kenan. To yau ya yi gobe ya yi sai ya sha'awan kai ya kamata ya taimaka masa. Sai ya sa hannunsa aljihu bayan sun fito masallaci sai ya fida riyal 50. Riyal 50. Sai ya miƙa masa. Sai ya ce, "Mene ne wannan?" Sai ya ce, "Hadiya, kyauta ne na baka." Sai ya ce, "Baya ce." Ya matsa, ya karɓa, ya ɗauka fulaku yake. Sai ya sa hannu aljihu. Sai ya ɗauko wallet ɗinsa. Akwai bank abin nan statement of account nasa sai ya nuna masa ya ce kai mutumin ina ne ya ce ni mutumin Najeriya ne a Najeriya ma Yobe a Yobe ma ni mutumin Potosko ne sai ya ce to ka mallaki abin da yake wannan kudin ka mallake shi dalolin nan ka mallaka a rayuwa sai ya ga ko a Najeriya inda za a zo a yi rayuwa bai isa ya zama yaransa ba. Wannan mai jiya masa takalmin. Abin da ya gani a mastercard ɗinsa in a rayuwa ne irin na Najeriya bai kai ya zama yaransa ba. Mai masa yi ma ya ce wallahi bai kai ya zama yaransa. Ashe wani hamshaƙin mai arziki ne yake wannan wallahi magana ka gaskiya ne ni na yadda. A Laraba ana samu. To a baƙaƙen fata fa tandan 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 a baƙaƙen fata fa ha na ba ku asamen ku je ku yi bincike eh ana ce ku je ku samo min ni ban ce babu ba amma sai na gani ban ce babu ba a baƙaƙen fata ramkace kaf dinmu mutumin da zai mallaki dukiya irin wannan duba wani mutum a cikin larabawan Saudi Arabia bintalal yarima bintalal shekaru kaman shekaru uku ne ko hudu da suka shige zuwan ramadana ya fidda kudi ina jin ya kai biliyan 30 da wani abu ya fitar a cikin dukiyarsa ya bari fi sabilillahi biliyan US dollars ba naira ba ba riyal ba ya fi da ire-iren irin wa'annan kudaden ya bayar a je a yi aikin addini da shi a je a gina masallatai a gina makarantu a taimaka wa marayu a taimaka wa fakirai da shauransu ya fidda kudin suna da yawa to wannan mutumin Allah ji kan Adamu Edi mai fata Allah ka gafarta masa da wani wanda wasu mutane guda biyu suna nan rayu su ba su mutu ba ba su koma ga Allah ba da sun koma ga Allah su ba sai musu wannan addu'a to sun je gidansa akan wata harka sai suka samu shi ne ladanin masallacin gidansa shi yake kiran sallah da Allah masu kudin garin kuwa ya taba kiran sallah a masallacinsa in ma yana da masallaci waye shi ina son ganshi ba za ka samu to saboda haka na yadda da maganin Alhaji Buba da ya ce a Larabawa ana samu na yadda wallahi
to amma a bakar fata ni ban ce ba a samu ba amma sai na gani eh sai na gani wallahi to saboda haka su duk abin da ya kamata dan adam ya samu sun samu amma kuma sun fifita lahirar su akan duniyar su ai mu dalilin da yasa ake gudun karan wa ba inda ake zuwa duniyar ce ake fifita ta akan lahira shine daga karshe a zo ai mushe mutun ya tafi lahira ba mutunci ana tsine masa ana la'antarsa ana fadan maganganun da ba su dace ba bayan sa ce ya mallaki dukiya amma ko masallaci bai taba gina ba ka zo duniya a banza ka koma a banza Allah ya saukake to dan Allah musulmi kar ku yi irin wannan rayuwa ka zo duniya ba ka da wando ka zo duniya ba ka da riga ka zo duniya ba ka da hula ka zo duniya ba ka da mata ka zo duniya ba ka da yaya ka zo duniya ba ka da mota ka zo duniya ba ka da gida ka zo duniya ba ka da gona ka zo duniya ba ka da shago ka zo duniya ba ka da komai haka ka zo duniya kuma bugu da ƙari ma da ka tahi zuwa duniya sai ka zo kana kuka baka zo duniya kana dariya ba ka zo kana kuka ba a san me yasa ka kuka ba a duniya ka samu riga a duniya kai wando a duniya kai hula a duniya kai riga a duniya kai takalmi a duniya kai gida a duniya kai mota kai mata kai gona kai shago kai kuɗi a duniya ka zo ka samu wasan kwaikwayo ranar da ka tashi komawa lahira kuma sai a ɗauke ka daga kai sai likafanin 500 ina gidan na wasu ne ina motar na wasu ne ina matan na wasu ne ina gonar shehu sayyidina aliyu lokacin da ya je baki a da almajiransa sai yake ce da su ad-diyaru sukinat al-amwalu qusimat ad-diyaru sukinat wan-nisa'u tazawwajna li ghayrikum haka imamu ali karramallahu wajaha ya gaya wa mutanen da suke kwance a baqiya yace musu dukiya da kuka bari al-amwal dukiya da kuka tara an raba ma magada sannan wadiyaru sukinat gidaje da kuka bari wasu ne yanzu suke kwana a ciki ba ku bane ba sannan kuma wan nisa'u matan da kuka bari na aure tazawwajna li ghayrikum sun auri wa'yansu mazaje wanda ba ku ba jama'a haka ne ko ba haka ba wallahi akwai wani dan yobe da ya rasu billahi allazi la ilaha illa huwa duk jihohin Najeriya nan jihohi 36 mutumin nan duk garin da zai je baya bukata ya dauki jaka da riga in zai je kuma duk inda ya je gidansa yake kwana ba hotel ba ina yake yana lahira gidan dan gangu ya tafi sai mun zo lahira a kai miki gawa wallahi na can wata ran da aka kawo tufafinsa na sakawa irin wanda ya bari a irin wannan gidajen nan aka kawo ana raba wa mutane a garin nan wallahi in kai haka kana bugawa sai ya dare ya expire to wani daɗi aka ji a duniya to shi yasa na yadda su wa'yancan fil jannati ilal jannati wallahi sai ka je umara ko ka je aikin hajji kaga mutum ya dauko trela ya dauko kai treloli ba ɗaya ba ya shake su da kayan marmari ya shake su da kayan sanyi a zo ana ba wa mutane fi sabilillah duk haɗa maka sai ka bari to da Allah mutanenmu kuna yi ko
kuna tafiya naira tana fitowa daga jikin ta faɗo ba ku iya yi kowanne tsutsu kukan gidansu yake haka naji masu hikima suna cewa to amma kuma dan me ba ku tunda makabarta lokaci guda sai ce ya mutu da an kwashe ka an je an sa shikenan kai fa ka tafi kuma abin da ka bari ba naka bane ko zaka dawo duniya ka sha mamaki eh ka zo ga wani kato ne yake kwana gidanka kuma dakin matarka wai matarsa ce kuma da zaka zo wallahi shari'a za ku yi da shi matarsa ce kai kan ba ka tafi ba to Allah ya saukake to shine mallan yake cewa zai dauke mala'ika jibril yake cewa in yazo zai dauke hakuri min al-fuqara daga fakiran mutane matalauta ko talagawa na bakwai yace arfaqul wara'u wal wara'u wazuhudu wazuhudu min al-ulama la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace in nazo zan dauke al-wara'u tsantsani tsantsani wazuhudu da gudun duniya min al-ulama daga maluma Allah ka saba ma cikin irin wayannan maluman tsantsani kana taka tsantsa da abin da zai zo ya shiga bakinka taka tsantsa da abin da zai shiga aljihunka to za a dauke wannan daga malamai yanzu ku dubi yadda malamai suke bin yan siyasa dan a ba su dala wata rana Amina wallahi bazan ga muku sunan malaman ba a wajen tukubo asari tukubo asari kun san shi ko tukubo asari yana raba musu dala 100 Amina ai witness ni na gani kuma da zan gaya muku sunan kin malaman wallahi kun san su fitattu ne a Najeriya Allah saukake na takwas arfa'u sikha'u min al-agniya kyautatawa taimako ta bada tallafi tallafawa ga al-agniya mawadata mawadata zai dauke kyautatawa daga gare su ciyarwa bayarwa na tara yace arfa'ul qur'an shine muhallin shahid din mu an ce dauke ilimi ta hanyar me dauke malumma to za a dauki zai zo ya dauki alqur'ani kenan ba alqur'ani zai daukewa makaranta alqur'ani zai dauke na goma kuma yace arfa'ul iman abu mai tsada abinda ya tara mu muke karantawa imani kar ka yadda wani abu ya zo ya maka wasa da imani duk abinda zai taba maka imani ka bashi ka zo duniya ba kai kadai ka zo ba ka zo da wani ba duk abin da ka gari kana da shi a yanzu wallahi a duniya ka samu baka zo da shi ba sannan duk ranar da ka tashi komawa ga Allah kuma ba za ka tafi da shi ba kai kadai ka zo kai kadai za ka koma to wannan shine abin da yawayen mu ba ma ganewa kai ka je kai ta damuwa da wayansu abubuwa za ka tare kaza nayi kaza nayi kaza kai ka mutu dan ka yace ba zai biya ma bashi ba eh yace ai shi yace ba wani haka ya ga mani wallahi a wajen rabon gado da kai magana ba yace a ba shi yace kayan sa ba a raba musu gado su kurin a garin na kai wannan abu kuma da zan ga muku gidan kun san gidan Allah saukake to lura da lokaci za mu diga aya anan sai Allah madaukakin sarki ya sa rayuwar za ta kai wani sati mun gama za mu tashi a sabon babi ma jaa minat taglis fi man abada Allah inda qabri rajulin salim fa kaifa idza abada na'am tabarakallah inji imam to yace a sanar da kai to akwai baki da za mu yi wato committee matasa na jiha to zo su gabatar da wa'azi a wannan masallaci yaushe ranar Alhamis gobe
gobe ki a gobe jibi ne yawa to dan haka ana neman taimako a sanar da mutane to ba da mu saboda lokaci ba za ku faɗa lokacin da nake da kudi a juna ba sai ga kuma bayarwa da ka sanar da ni tun kan zo a ina da abun bayarwa karkada ina da shi na tuna to ƴan uwa masu albarka mun zo ƙarshen karatun mu na yau muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala to wai azumin tsofi yake so yayi magana a musulunci babu shi ba wani tsohon da yake da wani azumi ayin kuka lura tsofin da suke yin azumin ai jahilai ne yanzu ni ba tsoho bane ba ina yi kasar na tsufa ina dab da kabari yanzu haka Allah da gaske ne to in kaga masu yin sa ba su san musulunci bane ba a cikin azumin mukan da musulunci ya zo da shi dama azumin watan sha'aban ne ummina aisha Allah ya kara mata yarda bayan watan ramadana tace bata san annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin azumi me yawa a cikin wani wata ba in banda shi to in ka tambayi tsoho ina ya samu azumin rajab kuma azumin rajab din nan fa Najeriya da Niger ne ake yi da Burkina Faso ka je ka gani su ma can masu takaitaccen bincike a addini ne suke yi ban san waye kawo musu wannan duk mun tashi mun ga ana yi to saboda haka wannan azumi da ake yi na wata daya da sunan tsufa to wannan ba musulunci bane ba yana daga cikin bid'o'i wanda ake magana a kai an fahimta ko amma annabi ya kan yi azumi mai yawa a watan sha'aban wanda daga shi sai ramadan an fahimta ko to saboda haka wannan azumin da ake gaskiya tsofi suna yi ne amma in ka lura da tsofin da suke yi za ka ga ba masu karatu bane ko ba haka bane ka je ka bincika tsofin da suke amma da tsoho zai zo nan gurin ba za ka ganshi na wannan azumin ba dan shi aiki in kai bid'a kamar ka yadda annabi bai zo da musulunci bai cika abu ya rage wani abu aikin da Allah ya aiko shi da shi kamar haka kace duk mutumin da yayi wani aiki da sunan addini kuma man ahadasa fi amrina haza annabi yace inji ummina aisha ma laysa minhu fa huwa rad man amila amalan laysa alayhi amruna ba umurnin mu ba mu ce ayi ba yayi shine ba mu ce yayi ba yayi to an mayar masa kayansa fa huwa rad Allah ba zai karbi wannan aikin ba sannan kuma ku gano aiki fa bai zamowa mai kyau sai in Allah ne ya ce ayi azumin da Allah ya ce mu yi azumin ramadana shine muka samu umurni ya allazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin faman tatawa khairan fa huwa khairul la wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun sai Allah ya ce shahru ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasum kaga ashe shahar din nan na azumin ramadana ne ake magana akai ba shahar na sha'ban ba to in ku haka ne wa aka saukawo qur'ani wa aka sauka wannan aya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kenan da sai a ganshi yana azumin rajab sai a ga sahabbansa suna azumin rajab to ba wanda yayi a cikin su kai din dan me kake yi me bambancin sa da maulidi duk uwa su ɗaya uban su ɗaya an gane ku to Allah ya taimake mu to a matsayin mu na mutanen Allah wanda muna so aikin mu na ƙarshe ya zama na aiki ne na da'a ga Allah yanzu za mu je mu kwanta ɗakunanmu wataƙila wani in ya shiga yanzu ya shiga kenan da safe sai dai mu je mu yi jana'izarsa wannan haɗuwar wataƙila shi ne aikin ƙarshe ba wanda ya san zai kai wani sati ni dai ban ɗauka zan kai wani sati ba kullum haka nake ɗauka a rayuwa kamar ba zan kai gobe ba
to annabi sallallahu alaihi wasallama yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa to wanda yake imani da Allah da ranar lahira ya girmama bakonsa to da wannan iyayen mu suke cewa bakonka annabinka ka girmama shi to ɗan uwa masu albarka kun ji muna wani kuskus da daya akwai baki da zamu yi na matasa za su zo daga local gamman 17 za su zo nan garin me za su zo yi za su zo daukaka kalmar Allah za su zo daukaka kalmar Allah za su zo su taru kuma a wannan masallaci nan ne venue da za a yi wannan wa'azi na matasa ranan yaushe ne ranan alhamis to yanzu bakin nan za su zo mutum zai baro macina ko guru ko karasuwa ko yusufari ko yunusari ko gaidan ko gashuwa ko jakusku ko nangere ko funai ko fika ko wancan ganin da maturu ko gulani ko gujiba za su baro gidajensu ba duwar su zo su taru nan garin za su yi wa'azi su kwana kowane taku in suka yi za a rubuta musu ladan jihadi to ya za mu yi su su kwashi ladan su tafi to mu kuma me za mu yi don mu ma mu samu wani abu daga cikin ladan ya wara muke masoya Allah da manzo ni na san kuna san Allah da manzo me za ka mata mu yi don mu yi hosting mu sauke su alal bubu wallahi da riga ka hasbunallahu ni'mal wakil ina littafina ba ni littafin kai alhaji buba ya riga ni wallahi ba haka na so ba kai sawari mana Allah gata mana yawa ina da wata ajiya na ina jin a ciki kai amma yau kun riga ni ba haka na so ba wallahi to amma dai wa ala ayati hal haka Allah ya so haka Allah ya kaddara la hawla wala quwwata illa billah ha ina da shi ina da kuɗi anan la hawla wala quwwata illa billah حسبنا الله ونعم الوكيل اه والله يا سيدنا باير يوبا هبا هبا ina zike gajaka in tansurullaha yansurukum idan kuka taimaki addinin Allah wallahi Allah zai taimake ku Allah ne fa kun san dalilin da yasa na ba da nawa ina san Allah ya taimake ni eh ba ni na bayar ba san a taimake ni na bayar to wasu na san suna so su taimaka barin wannan ba abun Allah ya hore abun kunya ne babba a ce wannan aikin alherin za a zo a yi shi ba gudunmuwar Buhari Aliyu na yi abun kunya wallahi da ban samu jakan nan ba sai na karɓi aro gurin wani na bayar zan kawo daga baya dan me zahaba ahli dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim haka suka ga wa annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka duk sadda aikin alheri ya taso wallahi kar ka yadda abaka baya ka shiga wataƙila wannan shi ne aikinka na ƙarshe kana mutuwa wallahi da shi za tuna ka kuma za a maka addu'an alkhairi zai same ka sannan kuma Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah duk abin da kuka gabatar wa kawunanku na alkhairi za ku samu sakamakon a gurin Allah to shi yasa ni a policy irin nawa in dai aka tada irin wannan aikin zan yi bakin ciki idan aka yi abin ban da abin da zan bayar dan na san abin da na bayar din shine rabona wanda na bari na wasu ne wani ma wata kila ba zai ma addu'a banka ba
ba haka bane ba to Allah ka gafarta mana wayanda kuka bayar duk inda kuka cire allura Allah ya mayar muku da garma Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi Allah ya taimake ku wayanda kuma sun so su bayar ba su da abin Allah ka hore musu su ma Allah ka taimake su ka tara mu aladan baki daya mu da mu da muka yi da su da babu abin to Allah ka hada mu cikin ladan kuma Allah ka sa aljanna ta firdausi ita ce makomar mu اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربي يسر ولا تعسر سهل علينا يا رب العالمين أكوي وإنس متاني ودابي ومساس وشكين الدعاء أكوي أبنن ميكي دسونا me kawo mana faro din nan ni faro zuban san shi ba ya Allah madaukakin sarki ka shayar da shi ruwan alkausara a gidan aljanna tashin hankali da firgicin lahira Allah kar ka sa ya gani sannan harkokinsa kuma na rayuwa a gidan duniya Allah kai masa fatahi Allah ka taimake shi akan haka sannan na biyu wannan mai daukan hoton nan ya watsa wa duniya ni ban san wa yake bashi kudin data ba waye sai amma kayan aikin ko lamba ne ban sani to kun ga shi ma gudunmu wanda zai bariki ne wajen yada addini to Allah ka taimake shi Allah ka saka masa da alkhairi Allah ka biya shi da gidan aljanna Allah ka hana shi bakin ciki ganin bakin ciki duniya da lahira kuma Allah ka yaukaka samun sa Allah ka sa ya zama dangote a wajen arziki ya fi shi ma ya Allah سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك نعم نصب دوتا ده نيرا 60 اوه